Iko da rabbani kin ce baya dawo. Banda mu haɗu. Wallahi da yau. Shekara nawa muna so mu haɗu wannan bayataccen mai gidan ya. Wallahi kin ce da mun baya dawo a himman gariba ko? Sai magariba yake da yana can gona yana yi. Iko da rabbani. Makata umwala. Wala ba. Makata umwala. Barrade. Tabbas kan ya dawo. Ka gama komai. To ka gani? Da abin da zai fara ga. Sai muna son mu haɗu babu dama. To yanzu Allah ya hada. Kullun yana gida na samu da ya fita. Sai zai da wuri ba. Ai yanzu Allah ya hada. Gaskiya. Wallahi Allah. Ayo ba ina farin cikin wannan rana. Ba matsala. Madalla. Iko da rabbani. Ishiru. Masha Allah. Muke ciki fa. To Allah kai mu. Gidan. Allah kai mu. Allah kai mu. Tsaya. Tsaya. Karki ka fito. Idan ya zo yana zuwa ki sai dan uwanki ne. A'a ka dalin wannan na san halin shi da kake gani. Ba ruwanki ni na san me zan ga mu. Ya shekaran mu uku da aure fa. A ce bai san yan uwana gaba ɗaya ba? Ba ki bari ni na san me zan ga mu kawai ya zo dan uwanki ne. To madalla. Ko ba ki ji ba? Masha Allah. Allah ya taimake mu mu shiga daki ba nan. Wallahi. To da mun abin ya fa maka. To. A tsorace nake fa gaskiya na san. Sai ka fito. Idan ta zo kina ji? Ta ita ma ta ce in gaida ke tana gaishe ki. Ina amsa. Shi ma nan da ya ce zan zo ce shi ma in gaida ki. Amma alaikum salam. Dan da zuwa nan gida. Barka da yamma. Barka da yamma. Dan da zuwa. Barka da yamma. Barka da yamma. Dan da zuwa. Wa nake gani? Dan uwana ne. Daga ina? Ta yanzu shekara ɗaya wajen shekarar mu hudu da aure mun doshi na hudu a ce wannan yan. Awa da ba san yan wata bace sai. Wa! Awa san yan wata bace sai. Kai din. Wallahi ba san yan wata sai. Ke da mamu za ku daki ne gurin sa. Idan za ku daki kai kuma da za ku dowa kake. Kamar ka tan. Ai dan wata ne. Kai dan ku ta ban ka ina ganin ka kana wucewa akan titi. Wallahi ina ganin ka kana wucewa. Ai ba wani abun ne faru ba. Dan wata ne. Sai yanzu muka san yan uwa. Da kakanta da kakata da yan maza da muke. Gaskiya na ga ma. Da kakanta da kakata da yan maza da Gaskiya na ga ma. Dan uwana ne. Dan uwana ne. Dauna yini. Ina yini. Wannan fuskar na san wannan fuskar. Ina yini. Mai gida na ce maka tafiye ke ba. Kai anya ba kai nake gani kake wuta bakin titi ba bakin masallaci. Ina yini. To ka amsa mana ana gaishe ka. Sai ka amsa. Ka san ba san yan uwata bace sai yanzu. To. Saboda kakanta da kakana duk tsohon su daya. Kuma kai da ka zo aka ce maka matar aure ce sai ka nemi izinin mijinta kafin ka shiga. Yanzu a ganin na tunda yan uwa ne kawai yana ba da sai an nemi izini dan uwa Kwarai ba sai to ni to dan waje gidan wani ne ni. To aka mai yan uwan naka suna shigowa kuma su ma sa neman izinin. Ko dan yan uwanka ne waye. To gidan na waye. Oh to da to ai ni ma yanzu ai na wani tunda ni nake ciki in ka fita kai yanzu ka zama ba. Kai kike ciki? Ni nake ciki. Ga yamma mutum nawa kika aiko? Ko da ban haifo ba muna sa ran za a haifa in na sallame tunda yanzu ai ni ce ba ke kadai zaki tafi ba ni kadai ko zan tafi da ba da ma ba zan sallame ki ba kai na da kanka kai na dan ku tabar ubanka a'a mai gida saurara wannan tun fuska kuma hada zaki dan uwa na ba ki zaki ni ko kallon maza na taba yan uwanka ka san ni ba a kulab din mu 19 nake bugawa a kulab din mu na 19 ni wannan tun a kware kwa 20 dan Allah ya kiyaye amin dan kada da nan zan buga 20 an kada da nan zan buga 20 ba matsala yi ban dan raka shi mana ki dan rakawa bayan tun fuskar da ka masa tunda an gane yan uwa ne wa zaki raka zaraka shi na ga sai an jima wa shi din ai ni kato a cikin uwa na kato bai taba zuwa na ce ki raka shi ba ko da kike rike ko yau zaki fara to kai ba za ka raka shi ba tunda ba za ka min kara ba ni ba ni fa wannan din ba haban gaba ya da a matsayin dan wanki bane to saboda me ba nuna min shi ba dangi ana ce maka ba zama yake tafiye yake tunda muka yi aure baya kasa wa nuna min wanda yake zama ni yanzu ba daga gona nake ba to gona to amma a garin kake kai shi ba a garin yake ba gaba daya kai a garin kake ai to shikenan inda abin da cin fuska ne shike ni ma yanzu duk wanda ya zo ni ma sai na nuna shi ni ma sai na mai wulakancin da gaba na ka ciwo dan a ina a gidan ina nan ai za su da na ci mutuncin babar ku baban mu kwarai kwa tana zuwa gidan nan ne zan fara tsinka ta wallahi sai dan ci katon banza sai ba ga abin fa ya fara isakka haka gaskiya kuma abin yayi yawa to ya isa ta haifan maka ni kuma sannan kana zaki kwarai kwa ni kuma ta haifan miki ni ta aifo miki ni ke aka aifo wani ni kuma sai na rike miki ita to kuma sai ka dinga zagin ta
yanzu da na rike mata nauyi. Da na rike ki ai na rage muku nauyi. Amma kuma ai ba talla na aka kawo ba kai ka gani kace kana so. To. Ko an je masallaci ne an ce an kai talla na a masallaci. Zan diba ba yanzu kuma ciwo uwa ta mutu muka ce in diba a bar shi a wajen ba zan diba ba. Kina son albarka? Ina so. To dibi. Amma kuma gaskiya ka kare min irin wannan. A'a ɗebe. Da kuma ta koyi mutunci ne. Me yake cewa? A'a nace Allah ya kara mata tsawon kwana. Allah ya kara mata tsawon kwana. Allah ya kara mata tsawon kwana tunda uwa ta mutu kowa ta tafi. Tunda uwa ta mutu kowa ta tafi. Wayyo Allah na kira ji ya na ka dawo. Ya to ba zan da ba. Au kana da kenan ka ga da shi kenan. Ai ina fita na gashi na ga sha ta babbar riga. To yana fita ne. Muna dawo. Ai ya gama bambamin shi ya tafi. Da fatan dai zai dade. Na bar shi a dan uwana ne kai ai. To kan ma yadda. Kawai wani mun shuka shi. Ya dai yanzu zai da ko an jima. Ai sai ba kai wani sallah isa tun daga ya fita da baci ai ba yanzu zai da. Kan makota su ji. Kai a hankali kan gaskiya. Ko baki ji ba. Gaskiya kar a ji. Wallahi kin san Usman Aibi akan wani magani da kazariya. Ba sai mun tsaya mun yi ragon turanci ba. Gaskiya. To, aka suruwa da abu farin ciki? Gaskiya. To, Kina ji ta yi mu shiga ciki. Ta yi mu shiga. Ta yi mu shiga. Ina za shiga? Ɗakin uwarka za ka shiga? Ɗakin uwarka za ka ɗakin uwarka za ka ina yake? Shi kenan. Wannan ma ya shaida ga riga da hula. Ke kuma za mu ga yadda za mu kare da wannan ɗangon naki. Mala Ibrahim Gatari. Barka ne. An ce min dama kana gona kana ta rintuma aiki. Wallahi To ya aikin? Aiki ai sai jaki. Ya kokari? Kokari sai kwarto. An kama ni da za a ce kokari ya kwarto. Wanda aka kama turmi da taba da shi da kwarto. Ko yanzu ka taba ganin ka ce mutum biyo mutum ba. Kagar ku kenan nan ku tabar ubanka. To me na ce? Kagar ku kenan. Me na ce? Haka aka yi? Gashi to na kasa ji ne ai. Bari rike mai. Rike